Ita na farko dai kamar yadda aka sani yawancin kasashe da suke tsari irin namu aka duba America misali shugaban ƙasar America kullum yana da irin wannan kwamiti din na masu ba shawara akan tattalin arzikin ƙasa. Saboda duk cewa shugaban ƙasa yana da ministan kuɗi yana da gwamnan babban banki yana buƙatar masu ilimin tattalin arzikin ƙasa za su shawara shi ba ya san abin da ya kamata wato a yi. Kuma wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka mataki ne wanda yake ya dace musamman a wannan lokacin da muke da matsalolin tattalin arzikin ƙasa kuma duniya gabaki ɗaya take fuskantar matsaloli. Ana bukata a wannan lokacin a yi shiri mai kyau saboda kare tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Babban abin da muka lura da shi shine dukkanin mutanen da aka zaba mutane ne masu cikakken ilimi a fannoninsu. Wannan kwamiti ya zo a daidai lokacin da aka rufe dukkanin hanyoyin ko iyakoki na ƙasar nan. Shin kana ganin wannan kwamiti zai bi kawo sassauci wajen matsi da mutane ke suka shiga 'yan kwanakin nan? To ai rufe hanyoyi da aka yi wani abu ne wanda ya zama dole saboda su kasashen da suke tare da mu ba sa taimakawa wajen kare tattalin arzikin kasar nan. Yanzu misali idan a kasar nan ana so a kare manomanmu na shinkafa kuma saboda a kare su an saka haraji mai tsauri akan shinkafa da ke shigo da daga waje. Kasar da ta bari ana shigo da shinkafa ba a biya wannan harajin ba cutar manoma mu take saboda ana shigo da shinkafa mai arha wacce za ta hana manoma mu samun ribar abin da suka shuka me zai sa mu ci gaba da shigo da shinkafa a kasar nan. Idan kuma za a tuna lokacin da shugaban kasa Janar Buhari zo nan Kano wata ziyara da ta yi a jawabin da ne a gidan gwamnati ni na ma ba shi shawara tun lokacin a rufe wa'annan iyakokin a lokacin shine ya ce a ya kamata a dan ƙara hakuri saboda haka wannan rufewar wataƙila ba ma da san ransa akai ba amma mu cincin muke cewa a rufe saboda idan ba a rufe ba ba za a samu wato abin da ake bukata na buri ba. Akwai fetur wanda saboda tallafi da ake barwa a nan Najeriya daga nan sai a shigo da shi gwamnatin tarayya ta biya tallafi sai a ɗauki fetirin ba a sai wa 'yan Najeriya ba sai a fitar da shi waje a sai da shi da tsada ya zama wato gwamnatin Najeriya ta take ba da tallafi ba na 'yan Najeriya ba na dukkanin West Africa. Saka rufe bodan nan gaskiya zai taimaka wajen kawo gyara a cikin abubuwa da suke kawo mana gibi a tattalin arzikin mu. Mafi akasarin lokuta idan talaka shi da yake kasa gwamnati ta wani tsari ya fi so ya gani ya amfana a kusa. Nan gaba kamar akwai wani albishir da za a yi wa shi talaka don ya gani cewa wannan abin an yi shi ne domin sa don ganin cewa ya kuma amfana. Abin da ya kamata a yi koda yaushe shine al'umma su ci gaba su gwamnati da kuma waɗanda suka fahimci abin da sa aka yi a ci gaba da bayani. Yanzu misali kwanan nan an kawo ƙarin haraji VAT daga kashi 5 cikin 100 zuwa kashi 7 cikin 100. Idan aka duba dukkanin ƙasar da suka kewaye babu ƙasar da suke wato VAT ɗin yana ƙasa da kashi 10 cikin 100 ko kashi 15 cikin 100. To mu da muke Najeriya abin da muke karɓa a cikin haraji ga baki ɗaya kashi 6 cikin 100 ne na wato arzikin ƙasar GDP. A duniya muna cikin ƙasashen mafi ƙasa. Idan ba a biya haraji ba ina za a saka kuɗi a cikin harkar ilimi ina za a sa kuɗi a cikin harkar lafiya. Yanzu 'yan Najeriya sun ce suna son tallafin mai nan da ake barwa biya ake. Idan ba a biya haraji ba ina gwamnati za ta ba da tallafin mai za ta ba da tallafi akan kuɗin lantarki ina za ta ba da wannan taimakon da ciyar da yara a makarantu. Saboda haka ya kamata su mutanen Najeriya san cewa ana bukatar mutanen ƙasa su ma su ba da wani abu na haraji don gwamnati samu abin da za ta yi musu kuma shi wannan harajin shine zai rage bashin da gwamnati ke ci kuma shine zai bar gwamnati samu harin da za ta saka a cikin abin da yake amfanin al'umma. Bayani ne ina gani da faɗakarwa wani abun kuma ana haƙuri da jin daɗin yau saboda gobe. Yanzu misali kuɗin da aka saka a cikin ilimin yara ai yara ne za su amfani da shi gobe. Shi mahaifi wata da yana ganin bai ga amfaninsa ba yau amma nan gaba zai ga amfanin saboda ilimin yara ne. Saboda haka a nuna musu kuma ci gaba da ilmantar da mutane shine abin da ya kamata yi. Ita na farko dai kamar yadda aka sani yawancin kasashe da suke tsari irin namu aka duba America misali shugaban ƙasar America kullum yana da irin wannan kwamiti din na masu ba shawara akan tattalin arzikin ƙasa. Saboda duk